To a yau Litinin an ci gaba da gwazafda tsakanin Amurka da Isra'ila a gefe ɗaya sai kuma Iran. Yakin da ya samo asali tun ranar 28 ga watan jiya tare da haddasa asarar rayukan mutane da dama da kuma lalata dukiyoyi masu tarin yawa. To domin jin halin da ake ciki kai tsaye muna tare da Abdulkarim Ibrahim Shikal wanda ke bin diddigin lamuran da ke faruwa a yankin na gabas ta tsakiya. Abdulkarim, kowane hali ake ciki yanzu haka? To tabbas a yau Litinin ma bangarorin biyu sun ci gaba da musayar harare da kuma yin amfani da muggan makamai a kan junansu. Inda Isra'ila ta yi kirarin cewa makamai da jiragen yakinta sun kai hare-hare kan birnin Tehran da Isfahan da kuma sassa na kasar ta Iran. Kazalika akwai wasu makamai da aka bayyana cewa ko dai Amurka ce ta cilla su ko kuma Isra'ila waɗanda suka fada a kan sansanonin kungiyar Hishadul Sha'abi da ke marawa Iran baya amma daga cikin kasar Iraki. Yayin da Isra'ilar take ta kai wasu harare da dama a birnin Beirut da nufin lalata maboya da kuma shi jagororin kungiyar Hezbollah da fakewa a birnin na kasar Lebanon. To tun daga farkon wannan rikici bisa ga al'ada Iran din tana kai farmaki kan muradan Amurka da na Isra'ila a matsayin martani. Ko me ya faru a yau? To a yau din ma ita su mahukuntan Isra'ila sun tabbatar da cewa an samu asarar rayuka ta akalla mutum daya da kuma raunata wasu da dama waɗanda aka bayyana cewa hakan ya faru ne a birnin Tel Aviv sakamakon faɗawar makamin da ake jin cewa Iran ce ta harba shi. Haka zalika an tabbatar da cewa an ji fashewar abubuwa da dama akalla guda 10 a birnin na Tel Aviv a wannan Litinin. Kazalika Iran ta ce za ta ci gaba da harba makamin masu linzami da kuma kananan jiragen da take haifa masu sarrafa kansu zuwa kasashen larabawan yankin Gulf da ke tattare da sansanonin kasar Amurka. Wasu daga cikin irin waɗannan jirage da kuma makamai sun fada akan cibiyoyin haƙowa tare da tacin man fetur da ke kasar Bahrain, lamarin da ya samu hukunta suka shaidanta cewa kasar ta shiga cikin yanayi na matsi dangane da adadin man take iya fitarwa zuwa kasar duniya daga yau. Kafin kasar ta Bahrain tuni kasar Qatar da kuma Kuwaiti suka yi irin wannan kirarin cewa cikin yanayi na iya gaza wadatar da duniya da man da ake bukata. Haka zalika wannan na zuwa ne a lokacin da Amurka ta fitar da sanarwar cewa tana kira ga ilahirin 'yan asalin kasar ta da ke zaune a yankin kudancin kasar Turkiya musamman da kuma ma'aikatan ofishin jakadancin ita kasar ta Amurka da ke birnin Adana a kudancin Turkiya da su fice daga can saboda dalilai na tsaro. To da yake muna makon farko ko akwai wani sabon gargadi daga Amurka ko Isra'ila ko ma dai kungiyar tsaro ta NATO kan halin da ake ciki? To sakataren tsaron Amurka Marco Rubio a ɗazu ya gana da manema labarai inda ya yi zargin cewa Iran na kokarin jefa duniya ne a cikin matsala. Ta hanyar haka din ne ta yi amfani da dama domin kai hare-hare irin na makan uwa da wabi akan kasashe makota. Rubio ya ce da gangan Iran take kaiwa kasashe makotanta hari da nufin ko dai lalata cibiyoyin da ake amfani da su domin samun man fetur ko kuma kashe fararen hula. Yayin da Emmanuel Macron shugaban Faransa wanda ke ziyara yau Litinin a kasar Cyprus ya gargadin cewa duk wani hari da ake kaiwa kan Cyprus a nan gaba idan an kuskura an kai hari to za su kalli hakan a matsayin hari akan kungiyar tarayyar turai baki daya. To a ƙarshe wani kalubale ne ke gaban Amurka da Isra'ila shin yadda za su kakkaɓo ilahirin makamai masu linzami da Iran ke harbawa kafin su cimma wata mafita da ake nema a nan watakila hakan ya sa shi shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce zai taimaka domin taimaka a kawo ƙarshen yadda Iran in take samun nasarar kai hari da irin waɗannan makamai. Za a iya tunawa a ce watakila karon farko da aka fara ganin irin waɗannan makamai na ƙasar Iran a duniya shine lokacin da yaƙi tsananta tsakanin Ukraine da kuma Rasha. Kuma an tabbatar da cewa irin wannan makamin na Shahid shine Iran ke amfani da shi ko kuma Rasha take amfani da shi akan Ukraine. Saboda haka shekaru 2-3 kana kakkaɓe irin waɗannan makamai ya yarda amata a yadda cewa lalle Zelensky zai iya taimaka saboda yana da ƙwarewa. Ya ce ya samu goron gayyata da kasashe 11 ciki har da Amurka ya zo ya taimaka a murkushe wannan yakin na Iran. To muna godiya Abdulkarim Ibrahim Shikal. Bayan zama tsakanin jigajigai a fannin addini da na siyasa da dukkanin bangarorin tafiyarwa na Iran, masu ruwa da tsaki na kasar sun amince da naɗin Mustapha Khamenei a matsayin sabon jagoran addini na kasar don maye gurbin mahaifinsa wanda harin Amurka da Isra'ila ya kashe cikin makon jiya. Zainab Ibrahim na ɗauki da ci gaban labarin. Mujtaba Khamenei masanin addinin Islama da aka haifa a ranar 8 ga watan Oktoban 1969 shekaru kaɗan gabanin kafuwar gwamnatin juyin juya hali ta Iran ya taso a gidan malamai kuma yana daga cikin 'ya'yan Khamenei mafiya kusanci da shi. Duk da kasancewarsa ba mai rike da wani mukami ba, amma yana da matukar tasiri a tafiyar da gwamnatin kasar kasancewarsu babban hadimi kuma mai bayar da shawara ga Ayatollah Ali Khamenei.
Mujtaba Kamna'i mai shekaru 57 haifaffen yankin Mashhad na Iran. A shekarar 2004 ne ya auri mai ɗakinsa Zara Haddad Adel, inda bayanai ke cewa yana da yara, ko da yake Muhammad Baga Kamna'i aka fi sani a cikin yaran. Mujtaba na da alaka mai kyau da dakarun juyin juya hali na Iran, kuma an ga yadda ya gwabza a yakin da kasar ta yi da Iraq a shekarun 1980 zuwa 1988 lokacin yana matashi. Tun kafin rasuwar mahaifinsa ana masa kallon wanda zai iya rike kujerar jagoran addini saboda ra'ayinsa na 'yan mazan jiya da kuma yadda yake bin sahun mahaifinsa a batutuwa da dama. Mahukunta a Bangladesh sun sanar da rufe jami'o'i a wani yunkuri na rage yawan man fetur din da ake amfani da shi yayin da kasar ke cikin munin hali na karancin man fetur. Dukkanin jami'o'in gwamnati da masu zaman kansu za su kasance a rufe yau Litinin har zuwa bayan sallah a wani abu mai kama da sanya dokar ta ɓaci a bangaren man fetur da kuma wutar lantarki.